Jama'a kun ga wayannan mutanen da na jera a gefe na, duk wanda yake bibiyan social media musamman ma siyasan Kano ya san fiskokinsu, ya san su wane ne. Abun da yasa yau na kafe su, rashin adalci ake so a yi musu, a hana su cin abinci, a toshe musu hanyar cin abincinsu, wanda hakan ba daidai bane mun sani, ko ba ka ba. Amma kamin ce komai, Hans, ku saurari bidiyon ɗaya daga cikinsu, bayanin da ya yi irin rashin adalcin da ake so a yi musu. Ku saurare shi ku ji. Wato akwai wani sabon rainin hankali da cin mutunci da tozarci ma da naga jagororin jam'iyyar APC da na NNPP suke so su haɗu su yi wa al'ummar jihar Kano, wanda ya kamata mu gaya muku cewa mu ba mahaukata bane ba, kuma mun san me muke yi. Magana da kuke ta yi akan haɗewar kan Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Ganduje, kuke so ku nuna abin kamar rashin haɗuwar kansu ne yake mayar da jihar Kano baya ko ya hana jihar Kano ci gaba. Wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya, ku cusa mana wannan tunanin a cikin kwakwalenmu. Bari in gaya muku cewa daga 99 zuwa 2003 Ganduje da Kwankwaso suke da gwamnatin jihar Kano. Wannan yana gwamna, wannan yana mataimaki. Haka zalika idan ka dawo daga 2011 zuwa 2014 Ganduje da Kwankwaso suna jam'iyya ɗaya, suna gwamnati ɗaya a matsayin gwamna da mataimakin gwamna. A waɗannan gwamnati da suka yi karo biyu, menene abin da suka yi wa jihar Kano da al'ummata? Wannan abin tambaya ne. Wani irin ci gaba ne wanda ba su samar wa da jihar Kano ba a haɗuwar da suka yi a gwamnati biyu, wanda sai yanzu da ba sa gwamnati ɗaya in suka haɗu za su iya samar da wannan ci gaba? Menene wannan abu? Wannan shine rashin adalci da ake so a yi wa waɗannan bayan Allah. Kamar yadda kuka ji daga bakin ɗaya daga cikinsu na sasanta rikicin Kwankwaso da Ganduje. Wannan rashin adalci ne. Ya kuke so su yi? Ina kuke so su sa kansu? Gashi yadda muke fama da rashin aikin yi. Rikicin Kwankwaso da Ganduje ya sama ma waɗansu aikin yi, amma yanzu waɗansu da suke son ci gaban al'umma ba sa son ci gaban waɗannan mutane, su zo suna so su sasanta rikicin Kwankwaso da Ganduje. Wannan hasara ne. Wannan ba daidai ba ne. Kuna so ku toshe musu hanyar cin abincinsu. Ya kuke so su yi? Ina kuke so su sa kansu? To wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma ya sake bincike. Mu dawo bangaren masarauta. Kwana da 4 da suka wuce ne ko 5 na bidiyo a rike cewa inda ni ne Aminu da na haƙura, don saboda 'yan siyasa nan za su zubar maka da mutunci ne, su barka kamar da suka yi wa Gawuna, ko ba gaba. Yanzu an ɗauko magana za a sasanta Ganduje da Kwankwaso. Ni da kai mun sani Kwankwaso no da carry last. Duk abun da za a yi da Kwankwaso ba zai taɓa karɓan faɗuwa ba, ka sani, ko ba ka ba. Idan aka sasanta Ganduje da Kwankwaso, shi kuma Ganduje ba zai taɓa fifita muradin muradin Aminu akan muradin mai gidansa a sama ba, ko ba ka ba. Menene muradin mai gidansa? Ai magana sasancin Kwankwaso da Ganduje, mu ba mahaukata bane, mun sa abun da ake shirin ayi, mun sa abun da ake shirin ayi. Saboda haka Ganduje ba zai fifita muradin Aminu akan mai gidansa ba. To in aka zo aka haka, Aminu ina ka tsaya? Sun zubar maka da mutunci, ko aka ba. Don dai kam in aka sasanta, na san Kwankwaso ba zai taɓa ɗaukar gashi ba. Ganduje kuma ba zai fifita muradin Aminu akan na mai gidansa ba. To yanzu wa gari ya waya. To dala daure a duba maganan bayan Allah nan, kara toshe musu hanyar cin abinci. Don kun ga daga jiya zuwa yau hankalinsu a tashe. Kun ga wannan da yake magana da ran shi ya ɓaci. Ba yanzu yake dubawa, gaba yake dubawa. Idan har waɗannan mutanen biyu suka sasanta, to hanyar cin abincinsu ya daske kenan. To ya za su yi?